Ok, barka da warhaka. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka samu at least 1 GB free wanda my MTN suke raba. Yadda ake activation nasa shine ka anta Play Store ka ɗauko my MTN app. Ok, wannan shine my MTN app new version. Sai ka buɗe shi kamar haka. Ok, daga nan ma za ka kalli a yau suna discount ɗin bayar data amma na ba shi muka rura ba. Kaga sun ce a yau za ka sai wani a naira 100 to amma mu ba shi muka zo nuna ba ne. To farko sai ka danna cash start, sai ka yi amfani da phone number ta kasan nan, sai ka sanya wannan number da za ka yi amfani da shi. Ok guys, bayan ka sa phone number sai ka danna kan continue. So za su tura wani code sai ka yi copy nashi ko kuma zai wuce automatically zai kai ka cikin my MTN. Ok, ba ga haka sai ka danna kan agree. Ok guys, sai ka danna continue. Ba ka da email ka danna kan later. So zai ciro maka sunanka, in bai ciro maka sunanka ba to ok, there is an other number link to your name. So sai ka danna nan. Idan kana so ka samu kyautar 1 GB so sai ka danna next. So wannan as your first time ne. So yanzu yanda za a yi ka samu kyautar 1 GB shine aka kalli gashi nan sun ce you have been given a 1 GB free data download for downloading a wannan my MTN. Idan kana da buƙatar ɗaukar wannan data to sai ka danna nan inda aka ce activate. Yanzu za a baka, sai ka danna activate. Ok, close. Ok, abin da na ƙarshe kamata ka za ka yi ka duba balance naka. Bayan ka activation sai ka duba nan inda aka ce view details. So sai ka dawo nan inda aka ce other balance. Za ka kalli balance naka da kuma na free din da suka baka da kuma na free din gaba ɗaya. Ok.